Sadiya Haruna gobe buro ubanki. Zan ci uwarka babu mai tsoron ka. Sadiya Haruna ƴan jan jini. Kuma uwar dan Daudu. In ni dan Daudu ne ka mu uwa ka ta karkashin kabari in ci ta a gaban ka dan ubanta. Kasan shi fresh wani sakare ne. To ni ina ruwa na. Ta kashe maka arme kowa sani dan kana sakare. Me na maka? Kin kashe miji fresh arme. Mahaukacin banza. Duk uban da ya san Sadiya Haruna mai rahika ce dan lamba daya. Ni ina tare da Hajiya yar Daudu. Kato dan Daudu zakka. Kano State Material G Fresh Alami. Ta kashe maka arme kowa sani dan kana sakare duk wanda ke tare da kai ya san da cewa abin da kai baka gyara ba. Sadiya mai zina da mijinta da uwarka kake shege dan gura uba. Ina wannan uwar ta ci tsohuwa karon ta aiki wanda ta sha nonon matiwa. God have mercy upon us. Na rantse da girman Allah da wasa wani saki ya sa wannan faɗan wagi ya mun ci wahimu faɗan Hassan Haruna da Sadiya Meko ba za a daina ba. Wannan faɗan ya koma faɗan ƙasa ma yanzu da ƙasa kawai. Yawwa duk wanda ya san shi dan kwalta ne na ƙasar Niger da dan kwalta na ƙasar nan gida Najeriya to kawai goyi bayan bangaren da yake so. Ba wai dole fa sai an yi justice ba bangaren ka kaga kamar ni yanzu. A yanzu a wannan faɗan Niger da supporter. Na fi Niger saboda na fi gano ƙarshen nasara a abin nan din Niger. Shine kawai ni Niger na fi a wannan rikicin. Da Allah ran Annabi Hassan Haruna kar a fasa. Kar a daina. Wannan shine kar a daina fa. Kar fa a daina fa. Family dai rikici ya balle tsakanin Eddaudu a nan TikTok. Duk wanda da wasa ya sake zo iya kafe sai yana faɗa Allah ya ce Annabi ya ce mun ci kutumar ubansa. Ku bar su lokacin su ne mun jima muna so mu ga wannan lokacin ba mu gani ba. To ubangiji Allah ya kamu. Za a dan shashafati za mu amfana. Lokacin zuwan masu zuwa bayar da yayi. Wannan August din da za mu shiga na fahimci da alherin ta zo. Rikici ya balle tsakanin Sadiya Meko da Hassan Eddaudu da Hassan Haruna. Sadiya Meko da Hassan Haruna wannan lokacin yayi sannan kuma ni ta wannan hanyar nake ƙara kutsa mutane tallan event dina. So guys ina mai tallata muku Kano shutdown fe Viking Otega wanda za a yi 16 ga watan August din nan in Allah ya kai mu wanda za mu yi shi a nan Trade Fire. So guys wannan bidiyon musamman ma dai na mutane na ne. So zan zo yi bidiyo akan Bentos misali masu sayar da lemo waina waye mutu waye dai su ma da nasu bangaren. Wannan shine Yullomi mai da bidiyo na gaba. Wallahi tallahi wallahi haranta ne wani abu ya yawa a ciki ni na rasa komiye ne kuma kawai daga jin sha'awa ina shan furut kawai shi kenan sai na ji ni dai wallahi ma za a samu ni wallahi ya rage ni wallahi ina shan furut ne umma mama na shiga tsilla kawai daga ganin wasu sun yi aure suna irin rungumin kiss din nan a TikTok daga ganin shi kenan kuma ina shan furut sai na ci gaba ki da hankali na ya tashi gashi mara ta cika na sha furut na rasa wazi ni wallahi mara ta ne ni wazi